Yanzu kuma shirin namu zai leƙa dandalin nan na TikTok inda cece kuce ya barke kan 'yan mata da ke yin ciko, inda za ka ga mace kamar ka bushe ta amma da mazaunai da kwankwaso tika-tika, duk dai a wani salo na jan hankalin mazan wannan zamani. Tun da fara da guda cikin jaruman masana'antar Kannywood mai suna Aisha Humairah ce ta fito ta yi wani tsokaci da jan hankali akan mata masu yin irin wannan ciko, inda kalaman da ta yi suka ja hankalin masu amfani da shafukan sada zumunta musamman ma TikTok. Ita dai wannan jaruma ta ce bai kyautu 'yan uwanta mata su rika damun kansu suna zuwa kasuwa su siyo ciko domin kawai a ce suna da tika-tikan mazaunai. Har ma ta ce za ka ga masu yin irin wannan ciko idan sun je taro ko zama ba sa iya yi saboda kada su zauna mazaunan cikon da aka sanya ya lotse ko kuma wani abu makamancin hakan ya faru. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikin ta flat, ku ganta kirjinta a ciki, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne. Waɗanda Allah ya ba su natural suna da shi, akwai kuma waɗanda Allah bai baiwa ba, waɗanda Allah bai baiwa ba sun fi rigima ma sai sun fito da shi su nuna duniya cewa suna da shi. Za ku ga mace ta ci kwalliya, cikin ta flat, ta yi kyau, ta tsuke, ta saka fitted gown ko ta saka riga da siket, ta fito dirin ta tsaf, wallahi kar ku yarda da shi 100% ciko ne. Ko da ka ga mace a wannan yanayin ka aure ta saboda ya halatta ka aure mace dan dirin ta. So idan ka aure mace ka ganta da wannan irin dirin kila shi ka kalla ka yaba ka aure ta da shi. Zaka iya idan ka aure ta ka zo ka kalli cewa babu wannan abin da ka aure ta domin shi ka sa ma ranka zaka iya hakuri ka zauna da ita haka. Mata mu daina yaudaran kanmu, mu daina cutan kanmu, za mu yi wannan kwalliya da menene da mu burge namiji mai yaudare shi mu aure shi. Bayan kwana kaɗan ya zo ya gane ba haka bane, a zo a yi ta fara samun matsala akan aure. Karshe ma ya zo ya sake ki saboda shi ba abin da ya kalla kenan ya aura ba. Kin yaudare shi ne da dirin ki, shi kuma ya bi dirin nan ya aure ki. Kwana kaɗan ya zo ya gane cewa shi fa duk ƙarya ne, duk bulaci. Har ila yau Aisha Humairah ta ce aure da dama ya mutu sakamakon irin wannan algus da wasu matan ke yi, saboda haka ta ƙara shawartar ilahirin mata akan su tsaya yadda Allah ya yi su. Idan mazan suka ga kowace mace a haka take dole za su haƙura su aure su, maimakon aje a yi ciko sai an yi aure ango ya ga ashe cushe aka yi masa. Tun daga nan an samu ƙofar fuskantar matsala, a ƙarshe sai ka ji saki ya biyo baya domin ango ya saba lamba bai sani ba. Mu ta takurawa kanmu, muna matse cikinmu, muna takurawa jikinmu kamar za mu kashe kanmu ga wannan tsananin zafin da ake a yanzu. Tunda Allah ya riga da ya halicce mu haka, muna da dan tumbin nan, muna da dan kiban nan, muna da dan ba mu da dan shape din nan, mu zauna a yanda muke. Idan mazan sun gane cewa kaso 90 din ko sama da haka ba mu da wannan dirin, za su hakura su karba abin da Allah ya ba su. Idan sun gane cewa yawanci ba shi matan nan ga irin dirin da suke da shi, wallahi za su hakura su karba saboda dai ba su zauna su ce ba su yi aure tunda babu diri ba. Tun bayan da Aisha Humairah ta bada wannan shawarwari ne kuma TV ya nemi ya zama ƙari domin lamarin ya yi wa wasu da dama cikin matan zafi, abin da ya sa wasu ke ganin duk wadda ta fito a shafin na TikTok tana mayarwa Aisha Humairah martani to da wuyar gaske idan ba ta cikin sahun masu yin cikon, kamar da yadda wata jaruma mai tasowa a masana'antar ta Kannywood din mai suna Samha M Inuwa ta fito tana ganin baiken kalaman Humairah, duk da dai ta ce Humairah zagi ta ja musu saboda al'umma musamman masu ta'ammali da shafukan na sada zumunta na bin su suna gaya musu maganganu marasa daɗi kan cewa ashe duk juyi da murguɗe-murguɗen da suke yi bulace ba komai a ciki ba. Har ta kai ta kawo mutane suna zuwa comment section din mutane su ne musu comment da cewa ciko bonsto, Aisha Humairah ta tona muku asiri, ciko kuke yi, menene wane ne. To ku je ku tambayi Aisha Humairah, ni Samha ina yin ciko. Ai akwai alaji matan da in ka kalle su ka san cewa natural Allah ubangiji ya musu halitta, ba sai an faɗa maka ba. Akwai matan da ubangiji Allah ya musu lidifi, ya rufa musu asiri ta ko ta ina ta wannan bangaren, ya baka gaban kuma ya baka bayan. Al'adar yin ciko tsakanin mata a wani salo na ganin sun ja hankalin maza ko dai da mazaunai ko da kwankwaso da dai sauran wasu sassa na jikinsu da ake zuwa kasuwa a siyo. Wai idan mace ba ta yi haka ba ta samun kasuwa, kuma ba lallai bane ta samu mijin aure ko kuma abokin sheƙaya. Kuma wannan al'amari ne da aka dade ana yi, sai a wannan lokaci da ita waccan jaruma Humairah ta zunguro sama da kara shine aka yi ta kowa ke hawa shafukan na sada zumunta yana tofa albarkacin bakinsa. Mai sauraro, za mu sa wannan batu a mala, idan kana bin mu shirye-shiryenmu na gaba za mu dora kan wannan batu.